maka ba in yasi ba zan gane maka ba don ko izan harayi gaba barama ina nan bai mutu ba shehu. Ban gane maka ba yasi ba zan gane maka ba domin ko izan yi gaba barama ina nan bai mutu ba shehu. Abinda nake nufi a farko shine alif da ba sannu bango majingina madugun muda mujita ba sannu ga tarazimi da atiku ahmadu shugaba aya sai da rahi na kafafun naki ban sake su ba anti da magida mutaka lafiya ne alif da ba ka gane barhama ne akwai yarba bugau suka wuce uba shehu. Ban gane maka ba ya sai ba zan gane maka ba don koyi zan har an yi gaba barhama yana nan bai mutu ba shehu. Yayan wa ku goge madubin duban tana gaba don ko mun ga dare gari ya waye a garki zuwa zuba kuma gashi nan gaho ya busa don mai nufin gaba don haka mai tambaya ya zo fa a bara masan babu fargaba daga rahamuciyar nasu tishi ke faɗin gaba kuma daga islamar isanu ale ya haɗe da ba shehu. Da gida mata gausu ne a ba to kar kai waiwaye izan barama yana zuwa na riga na yi rantsuwa ya shehu ba za na sake ka ba ku zo ku yi walwala addini babu mai faɗin gaba to tun daga shehu dai dukkan lamura sun tuke a ba ku farbasa ukun daya al'amarin za ka gare gaba shehu. Ban gane maka ba ya sai ba zan gane maka ba don koyi zan har an yi gaba barhama yana nan bai mutu ba shehu. Ina mai nufin jira to barhama tuntuni yayi gaba ya tun da ka tafi har yau ba a samu kaman ka ba ka fassara ayyukan magabata tun baka yi ni ba duk wata magana izan ba shehu kaulahi raba shehu ka tashi lafiya gare shi ne doka yake zuba kowa ya je ya sha yayi wanka tun baka rashe shi ba shehu.
hakuri a girman barhama ja gaba. Wataran sai ka ji da sanyi, wataran zafi yake zuba. A ya gauzu shugaban hadaratu gaba daya har da ba. Mudan siru shayana ana ɗiban ka kana zuba. Shi ciwon ido ko za ya yi kallo ba zai ga da kyau ba. Kamuna mun taho gaban ka iya a nan ba mu fargaba shehu. Ban gane maka ba, ya sai ba zan gane maka ba. Don koyi zan har an yi gaba, bar hawaye na nan bai mutu ba shehu. Mai faɗi shehu ne kaza a nan ya baro ka ya wuce gaba. Shehu ne bayyana da ɓuya, yau nazari kan alif da ba. Shehu gano ka bayyo ka bayyana gausi ka tare gaba. Shi yasa mai faɗan ka koya taso bai iya furta ba. Shehu kai ba ke jira Mahdiyu da Yesu gashi kai gaba. Muje gurin bada gire gibiri ma a shehu ya wuce gaba shehu. Ban gane maka ba, ya sai ba zan gane maka ba. Don koyi zan har an yi gaba, bar hawaye na nan bai mutu ba shehu. Shehu ni kai nake nufi a don haka sana ta yin gaba. Barhama don sanyi da rahina shehu ka bani na rarraba. Gausu dangin shikin makurdi ka yo mini domin shari'u ba. Dan waka takaita fadin gona musa shehu a gaba. Kuma ko ayyukan mu ya kasa bara mazayyaba. Haka ma dukkanin makamai barhama ne ke naɗi a ba shehu. Ban gane maka ba, ya sai ba zan gane maka ba. Don koyi zan har an yi gaba, bar hawaye na nan bai mutu ba shehu. Ya sai da rahina ina kaunar kitun ina ba. Shi yasa na taho ki sauke min nauyi kada ya zuba. Kuma ya yawwa abokan hira nan za na saka ba. Duk wanda ya ga gyara ya gyara don mu ta yin gaba. Muhammadu ake kira na barhama mai son ganin gaba. A sabon garin awai in ya kasa na ta yin gaba shehu. Ban